action. Kai, Dadi gani. wani gaya mashi ka ƙarshe wani wajen ba ta kan ba. Shi ne ka zo mana a wulaƙance a haka? Wanda wani rainin hankali ne, wani irin rainin wayo ne. Magana kake maka? Kai, mai wannan? Kai! A nan za ka kunna min sigarin? Dadi ni fa in ban sha wannan ba ni ba jin daɗin rayuwa ta ni nake ma wannan shi sa ma kawai ma ni da abokina na ce mu zo mu keɓe kawai mu ba na yi ko da mu Ne ga haka? Dadi ni kama na dadi An mare ka, kai ɗin banza. An mare ka, an ga ɗan murowa da kutumar ubanka. Abin da ya bari masu yin maka. Dadi wallahi Allah kuwa akwai sake wallahi Allah ko sai mun zo duk ma yan yanda sai ka dawo gida Duk kuɗin da na baka zan kwace shi. Sai ka dawo gida.